Barka da zuwa Taɓarya TV. Domin samun sababbin shirye-shirye ku danna subscribe ku danna alaman karara. Mun gode mai Taɓarya TV. Shaninki da gaske kake dan auta wasan ganin miji ba na so ba magana so sami ki baya yawa wasan ganin miji ba na so ba magana so sami ki baya yawa tashi ka bani guri dan iska mai sifar dan daudu a fili naji kana tambayar ta mashin na sanya mata kwalli inda safe na ganka kana faman daura mata dan kwali da ka ganni ka lauye dan banza turba ka da hali zama a gidan nan ta kare maka zani ga mai goya maka baya hey ha haba mai taɓarya mai yayi zafi ne kake gaggan harara kanin ka ne wannan ba laifi in ka gan mu mana zuba hira yaran take damun sa hankali hankali za ka yi masa gyara ka kire na mun wayo goyon sake ba yaran ta ba harira matar yaya ki kyale shi gidanmu na gado ne wannan in ya so ya juya mini baya ko ka ji ko ka so yahudin nan mai gida ka bari umma ta dawo ku sulhunta shi kenan ke zaman ma keki aike ce silar rigimar nan an ci ga dan kunnen nan sanya mu gani hayayi chararas kenan ni kake wa iskancin nan kai ma ni guri ki gani yau sai na kakkarya masa baya wani guri kina da ruwan zafi ni wanka zanayi ma akwai ruwan zafi da na daura ma gashi akan murhuma na fi son shi da lamdan Allah kar yayi zafi har can ma je ka fito kai kan har da dan sussurka ma